But what is the link in Larabci da addini? Me hada Larabci da addini? Me kuma so abu ne ne wa shine Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wasallam da yake yazo mutum kakka manta fa annabi Ibrahim ba malare ba ya tura Larabci ba me ko ta ai annabi Ibrahim bai taba yi ba amma annabi Allah annabi Isa ba malare ba ya taba Larabci ba annabi Nuh ba malare ba ya tura Larabci ba annabi Adam ba malare ba ya tura Larabci ba na fata ana fahimta linkin Larabci da addini shi ne annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam yake annabi zai zo mutum bai yi wa ya zo mutum bai da yare sunnatul lahi da take khalaq min kab wa lan tajid bi sunnatul lahi tabdila wani aya ya ce ta'wila ko ba ka ba ya yi wa annabi zo yana yiri don yare zai komke wama arsalna rasula illa bi lisani qaumihi buma mutaba ai goma zo ba shaida yaren gare shi saboda yayi muna bayani so linkin Larabci da addini kenan annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da Qur'ani kuma da zo kaji da Qur'ani da zo she zo da Larabci kuma Larabci Qur'ani barare da she ya koyi kada mu ba maki ko Qur'ani Larabci ne amma balarabe ma da yake balarabe she ya koyi Qur'ani a ba ta sa ya hada alif ta a yadda muke yi idan yace don yare shi ne therefore ya iya sai halatar da mutane makafin annabi zo Larabawa ya tada al'adunsu Larabawa suna da abincin 40 na mabata su suka mutu so da balarabe yana da sunan komi yare ne da yake ya cika is one of the Semitic languages a yau cikin duniya Semitic languages sun kare daga Larabci sai Hebrew sai Latin sai Punjabi sai Persi sai yare Iraq Fars ya kare yanzu su baka kawai suka saura amma cikin bakon da Larabci ya haɗiye su shi ya cika shi sa Larabci na da sunan komi hatta suna in yaro ya haddace alqur'ani abincin da ake dafawa suna kiran wannan abinci hizak hizak abinci ka kira musu ya haka mutaru ci abinci don da ka yi alqur'ani wannan abincin ba shi ne walima ba a'a hizak ake kira idan ka gina gida kai murna abincin da ka dafa a zo a ci ana kiran shi nakir nakir abincin dafa gida gida za a bude gida a ci ina ba su suna musu ne shi annan kuma ya sani kuma ya tabbatar ka duba bisa Ahmad ibn Hanbal yana yi akwai cikin mustadrak Ahmad ibn Hanbal ka duba babul wala'i babul wala'i wai babin walima daban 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 kunan da muka tama kamar an ce walima a sa yariya din ne ta so ta Qur'ani ai mata ado ai mata farin kaya tana yawo karanta Qur'ani ana mata buki ba shi ne walima ba
a ainihin yare larabci walima abincin da ango ke dafawa za ka mai amarya shi walima eh ana kira shi ta'amu da arus arus namiji arus aure sai shi wannan ake kira walima wayanda mata mata kuma suka dafa ran aure ana kira shi sunzu'e sunzu'e abincin da mata suka dafa na aure kare isan larabci ko namiji kai wanda ka dafa yau za a shigo da matanka shi ake kira walima wannan abincin shi ake kira walima abincin makoki fa ya ake kira shi ke kai inda ba su makoki su samu abincin shi sannan idan mutum ya zama babu malarabe kawo manzo Allah ma ya yi da sai da Hadija ta kobra ta rasu ran kwana 40 ya dafa abinci ya kira danginta masoya abuyoyinta sai ga Nafisa mana ciki da saura wanda suka taimaka ya aure ta da dangin shi Bani Mutalibi Bani Abbas Bani Akili Bani Jafar Bani Hashim duk ya kira su aka zauna wannan abinci ana kira shi ta'amul ushaki wai abinci masoya da niyyar kunci ladan ya kaiwa gare ta annabi da kanshi shaka ba musu ci ba kai da haka ba kai wasanka bane ba ko sa ko ba mu dai wasa shi wannan akida ba kaza ra'ayin wani ne ba ra'ayin musulunci ba ina so ku fahimta ra'ayin wani ne ba ra'ayin musulunci ba sam kuma shi wannan Muhammad ibn Abdul Wahhab shekara 700 bayan annabi Isa bai ga annabi ba bai ga sahabbai ba bai ga tabi'ai ba bai ga tabi'i ba bai ga su ba kuma mun san da suka fito ba mun san abin da suke bukata duka kuma dangi ne cikin Bani Umayya kowa kuma ya san Bani Umayya ba su Bani Hashim shi yasa kullum ina fadi idan kai ba ka cikin family Yakub da Andani ka shiga cikin fadar Yakub Andani ka fi kunya ko ba ka bari ya ga mamawa ku tabbe su ka ji kunya karshe dangi guda ne ka kan su guda na kare kai ta addu'a Allah ka zama lafiya Allah ka zama lafiya magana da muka zama lafiya da narubawa haka ya kamata su yi fara su bani Umayya da Bani Hashim ne kai Bani Hashim ne Bani Umayya da Bani Hashim tun da aka haifi annabi Muhammad bani Umayya ba su huta ba kakan su guda sunan kakan su Abdushams Abdushams ya haifi iya biyu sunan guda Hashim sunan guda Umayya tagwaye ne Siamis twins ne shi da aka raba tsakanin su da sun kwallo suka fara haihuwa sheki shi na shiga tsakanin su bani Umayya wai ƴaƴan Umayya ka ci bani Umayya wai ƴaƴan Umayya yaran shi shi suka zama tagarai masu son fada-fada masu son bakon kudi-kudi bani Hashim shi suka zama mutane masu ladabi masu tsoron Allah lokacin suna Yemen kasan Yemen ne da ake yaki shi suka taso suka zo Hijaz shi ne makanga yau shi bani Hashim shi suka kalli duban Ka'aba da saukan baki da mutanen kirki suke kulawa bani Umayya shi suka wuce Najd suka ci sauka don garin Najd wurin da ne agriculture abin da activity zero su fa shi suka je suka sako suna noma bani Umayya da maka ya zai dadi ai da maka kasu guda shi ne suka ce yan uwaye mu maka ya dadi ku bar ko mu zauna zamanin Manaf kenan kakan baban annabi Abu Manaf zamanin sa shi suka komo suka zauna cikin ne maka su da su duka guda suna harka don da maka ka ni guda shi suka ce okay ba kuma mu raba masani dama ku masu arziki ne masu noma ku kuma masu kulawa da bayi ne so shi kuma kulawa da harkoki na business ku kuma kulawa da mai mutum bakin baki su zo don tun da Allah ya halicci maka ai kama yabar aka gida kama Allah ya maka ba alkawari yace ba garin Allah da zai waye shi ba ko ya zo ya ganki tun ba shi annabi mu shi sa maka ya zama center kasuwa ne Yemen ana zuwa Faris ana zuwa ina ina duniya Ethiopia da duka suna zuwa Habash ba wurin da sarki Habash Abraha yace ne zai gina Kaaba saboda ai ta zuwa garin shi ba surat da fili ya sauka ko ba haka ba good duka duka suna zuwa garin shi ya jawo ta bi ila fi Quraysh ila fi Yemen ta tafiya bi maka zuwa Yemen
maka zuwa habash habash zuwa maka haka ake tafiya to nan shaka yi annab muhammad sallallahu alaihi wasallam haka annab muhammad she bali umayya suka zauna suka yi ta abugar bani hashim sun ce yazo a fi annab ciki ko ba mu samu annab ya za mu samu annab domin ko kana kwana cikin kama kana haruwa baka zama annab kai ta soke qur'ani Allah bari zama annab baka zama annab annab ta ba a roko annab ta ba hadiya bai wani daga Allah Allah ke gada mai abu ya tsibu da rabu ta rabe ka nan rahama ba rama ba annab ta ake nufi ana kan ta ko she suka zauna suka yi bita da as ibn wa'i walid ibn mughira abu jahl abu sufyan amr ibn yaswad aswad ibn yabusi su biyarin ga suka zauna suka yi bita suka ce yadda za mu yi mu ta da shi babu yau kayan shi don annabi ne amma mun ja mun frustrate shi wai da suke da suka bishi mun fita su sun yi koma su ba mun fitine shi mun fita har ya gudu maka ya gudu ba to yanzu annabi ya zo ya yi karfi musulunci ya ci koriya sun bishi su kirku ta ta fadiyar sun kasa to ya zai shi suka bishi ko sai da gani if you cannot be them You cannot be there. There's a book as a bit. So, whichever was written to join. To gather a book of joining, she would desap and now. When I sap and now. When I sap and now. I was if you are not Muslim to do it. Ask me why Yaki was in touch with you. I would die. Yaki was in touch with you. And so, Kavosu was in touch. Says Kafara Gavara. Dabara. Shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallam shi ka kusanta da shi kana gwada mai so da kauna shi ka gwada muku so da kauna shi ne kiyarka akwai guda cikin shi ce shi mutum ga ma ya wato yana miki da annabi ko shi me yasa ba ke da mu annabi ba ko kana gwada mai kiyaya me ne ba shi kudu cikin so ka yake yi shi ko ba ka so shi ma shi ne kanka ba ya za mu yi da shi ne wani mugi ya ce ku zo meeting fana meeting da aka zauna fana meeting abu sufiya ya ce wa wani ibn mughira yaron nan aljannu na tare da shi ya ce ba aljannu ba yaron nan bokar ya ce wallahi ba bokar ba ba ban shi ba gaban ba ka yi ba bokar ba san bokar ce ba to yaron nan makaryaci ne ya ce wallahi ba makaryaci ba shi aka ce wani mughira ka boye ka musulun ta ya ce to ya kake so fara ce ba na so fara shi ba na akuri inda ba ba fara shi gaskiya ba bokar ba ba makaryaci ba ba azali ba ku tana fa tun yana shekara suka sa mai suna Aminu. Tuna 8 years, bai karya mu sa mai Aminu suka ce a yanzu kai ne ko cikin mu ya gamu ya ce kusa gamu ku kira shi. Sha mu su gane ce a ga mu ne yadda za a yi tukuru mu ji daɗi. Sai ce in ya zo mu ce shi yana da gaskiya ya ci daɗi shi mu ce ba mu bin shi. Haka kai suka aika annabi kuma ya so sallallahu alaihi wasallam eh musu girman kai ba kuma ne shi ne dangin shi ne rafanin shi ne sannan kuma annabi ba mai girman kai ba ya fi aku za ta wani yi manzo Allah na da abokan yara su aika a kira shi yazo yara in the 12 years ai ku zo ku kira mu Muhammad ce wa ke kira na wani ce ta shi ya shirya shi yazo ce kana kira na yace zaura za mu fira yaro kankan ya zaura har sa abin su ta mushi ah yace ai ran nan ba yaro bane Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam cikin yaro amma ran ba yaro sallallahu alaihi wasallam shi sa ran ya sani ina da ruwan annabi da Allah ya sa da annabi da dozo na wurin su to me sa ku kira a mun tabbatar ne kai annabi sallallahu alaihi wasallam sai mu ce alhamdulillah a ga ta amana ta kuma sai ta ku kare ba da ce me kuma ko ya so ku tabbatar ne annabi ai magana ka kai a ne ka ni ka ni ne ba mu bin ka amma kun yadda ko eh amma ba ku bi to da amana yadda eh kun yadda kai annabi ne don abin da kake duka ba mu yi ko mun tabbatar Allah ke baka ba mutum ba mun tabbatar mun yadda amma ai biyayya wani abu ne ba abin mutum da ba a so ba mu so ka ba mu bi ka suratu yasin ya sauka dalilin sauka suratu yasin ya kai annabi ya ba Allah ya ba annabi hakuri kai rake ba ta wake maka ba ka kuma kan ka ma ko sauri ma ta ce ba dole a sarfi ma da goma
ya ce muka ku ya kanka ba zai baka haushi mai kara ko ba haka bane da kiyaye kanka da manzon Allah atakaice suka nuna fasu son Allah annabi ya koma Madina 10 good years ya komo ya karbi maka Abu Sufyan ya boye ya musulunta ni yanzu suka kawo raftina har yau ni yanzu suka kawo raftina har yau har yau sai shi Muhammad da Alhaji ya shiga musulunci ne yani garin shi ba sa son annabi don daulata Umayya wurin suka start tarihi shi kuma ne saboda wanda yake lokacin zai zama rama amma wannan sarakai da maka yau da ke zaure Muhammad bin Saud kakansu ya fito Uyaina Najd garin da aka haifi Muhammad bin Abdullah garin aka haife shi wannan gari sun ka suka tashi Uyaina kauye ne cikin Najd kuma mugun gari ne cikin kasar Larabawa ko ya sani mugun gari ne ka ga wani shetan ya safka ka ga wani musulmi ka kaza bai bayyana ka ga wani gelani sakafi ya bayyana ka ga wani fasafta mu jasa mai faru ka ga wani Abdullahi ibn Sabai ya bayyana wanda ya ma annabi kariya ya kuma ce nayi ma annabi kariya na zuba bi sai 2000 na kariya ranka da aka kama shi da Jafar Masud ya kama shi zai kashe yace kai ka zuba bi sai 4000 cikin musulunci yace na zuba don banda tako annabi kun da ban so shi a bakin shi can so shi musulunci na garwa ya shi na dame ku kafin ku gane hadisan kariya ne kun kace na yi Jafar Masud yace wallahi na kashe kace oho dai barka an yanka ku ya ci gari ya riga ya ci gari bayan da zai wallahi Jafar Masud ya bar an daure shi da sarkoki aka ja shi aka kama shi da dawakai suka ja shi suka barke shi yana nayi ku kashe nayi babbari ko ya suna har kan mu shari da mutun shi kina hadisai 4000 ya saka cikin tattafai na kariya wai annabi ya ce yes wannan mubarama Allah da jin tashi wai shiya ya gane so shi wani ya ce maka ba a kaza fita iskar shi ba a duwa ya duba cikin littafi ash-shafa ya ga hadisin da annabi yake cewa tasaddaqu li mawtaqum wa law tamr ku yi ba ta tuku sadaka ko da da dabino kwaya ku da annabi ya ce ku kai ka ce kan so ni da ku sanda addu'a da kwana yana da kwana da biyu ku addu'a ai kamar abinci da aka ci abinci so guda yayi sama ya kullu kake ci me sa kake ci don kana riko to kawa ya ka ta ba rayu bane bari baka labari ka koma kisa sai da Aisha ummul mu'minin wata rana ta fito wanka bai rika mata kayan wankan ta namiji ne sunan shi Usman ibn Mutaim lafiyayye ne barge shike doko adaka gwala gwalan ke kawo tun daga abin kunne abin hanci abin kafa abin nan kayan mata ne adaka ne malam yaro karen da doko to ashe lokacin annabi Muhammad sallallahu idan ta fito wanka iya yau mata maganar nan na zuwa nan ko ana Allah ya ce annabi ya ce ku shuru ba ka ko a fi zukaye kun biya su ku fi sa ku gaji Allah kiyaye amin ta fito wani ka zamani annabi sai guda take daurawa ta zuwa gashi ta shiga daki ta gari gari ta fito da annabi ya rasu bata bari bata gari sai na bakari ya rasu bata bari bata gari da sai ga umur ya rasu aka bisa ta cikin ai ka samu bisa cikin daki ta su ku nan duka ga annabi da muka ga mu aka suke cikin daki ta aka bisa duka da sai na umur ya rasu sai ta bari in ta fito kusa kuma wanda sai da kallon ta sai ta kakkawo cikin ta da kakkawo ko sai ta shiga babu ashe bai kula da ita Usman ibn Mutaim wani da ta ya gabo sai ce kuma na ga fara kin ga halin ki ya saki menene a ta bari an da ba ta kike ba zamanin Usman ba Abubakar ba ka kike ba amma Umar da ka kin saki ta ce kai tonka wai laka kai tonka baka sai na gani da ba Umar ba miji na ba ya daga sarki na annabi Muhammad miji na ne ya ga sarki na daidai Abubakar baba na ne ya ga sarki na daidai amma Umar ba ko ni na ba ban ya ga ya ga sarki na Shi Usman mutum ya ce au ai da wani ya mutu ta ce wai awa yau kai tonka haka da hankali wallahi sun fi mu gani yanda muke gani su har ta ce mishi hirar da muke yin ga annabi na ji Abubakar na ji Umar na ji
matan manzo Allah ita tace gawaye na ji na gani she kai kana da yake kace zai ji bai gani ya zo da kai tace Adam ya ce ku ma matan ku sadaka ko da da dabilo ku ma matan ku sadaka ko da da ruwa to ban ga Qur'ani dungu an karanta Qur'ani dungu la da kai ga mamaci kace wani da yi ba kana expect annabi sallallahu alaihi wa sallam ya tara mu ya kiro su la dan da suwaye da mu duka mu sauke Qur'ani sanan ka mana yi wa Qur'ani ba magawa ka sauko wace baka gawa ka sauko da rai aka sauko ba kuma kace ni kace ci a baki na Qur'ani bai zo da mutane kirki ba kuka mutum kirki ne bari bara a ta mutum kirki na makara fanta idan kai mutum kirki ne ka tasan ka cika to baka ce ai da fasar baka da fi baka zubi baka komi bari bara kamar me sa kike akai mutum kirki la suna la mamaro waye sifa malaiku kaga malaiku na sanda kaga malaiku na azumi kaga malaiku na zuwa maka don sun cika kai ma ka cika bari ashe Qur'ani ana neman albarkar Qur'ani da Qur'ani ake gyara Allah ya sauko da Qur'ani don mu gyaru shi kuma karanta mu gyara mamatan mu na bai yiwu idan ne filmu idan ka karanta Qur'ani full kana da lada 4 million and 20 4 million ba 20 ba dan sai da zaka ka samu 4 million lada wani sanda ko ka zaka ba ba ka kaje ka zaka ba ba ka Allah ya bashe na farko kenan na biyu muna da hujjar addu'a lokacin da aka hijira aka koma Madina wasu musulman ba su samu su hijira ba sun sauro maka sun boye har dan yes annabi ya koma maka da ya koma maka aka yi rungumar rungumar wanda suka daidai masu gajuna ba suka rungumar wasu ma sun bar matansu aka koma aka zazzauna da aka koma Madina wayanda suka fito makar nan suka koma Madina suka komo suka ga gidajen suka koma sai suka suka ce ya Rasulullah yan kuwaye da yawa mun koma maka su rasu to dan ne sai yo abu ya faru da masoyan mu ya ya zamu da su sai mu ce mu kike su me kuke su sai suka ce da muna so mu musu wani abu kamar na ta'amul ushaki ku kira masoya mu dafa abinci buci ladan nan ya kai gare su ku karkarta ayoyin da muka sani ladan nan ya kai gare su mu sarkan ruwa mu sarkan dabino mu ne kyauta kyauta ne ladan da akwai shi duka domin kai annabi ka ce muna hatta kallo mumini ya madan wasa mumini ibada ne a ba shi dada sai sa ma'ana duk aikin kirki ne da yake dada na ciki a tattara a bawa kuma ta mun na abokan ne a kwanga annabi ce ku je ku yarda za ku kira ni na zo Allahu akbar baka da zafi mun tashi ka biyo na baka ka je karanta ka kare ka ga ni na ba mun ka ruta wannan ci ne so shi akwai shi na ku hujjar da zamu kafa Aisha guda guda uwar mu Aisha daya daya tana hafazar da yawan Qur'ani a karta wasu ma suka ce hafi za a duka ta da ce tana tilawa cikin ɗaki ita kaɗai tana ɗaga muryanta ta kai suratul taha sai ka ga inuwa wani inuwa inuwa cikin bangon bangon ɗaki ta ce kace a'udhu billah wa a'udhu minka a'udhu billah wa a'udhu minka a'udhu billah so uku sai abin ya bace sai ta gane ba mutum bane ma aljani wani mugu wani abu sai ta kira shi Usman bin Tulin nan no nobody got to kina annabi kuma ya kama shi ya bata yace Usman kafar Aisha kafar ka duk da zaka ka tabbata ba wa ba ne ba ka tsare ta yariya ne yariya ne da annabi ya rasu kana kamar 13 years ta zauna almost 58 years to 61 years and that was yes da ta rasu kuma Abu Hurairah ya mata sallah to kare waye sai abin ya komo kuma sai ta mai da suratul taha tana son ta gani sai tana cikin suratul taha sai abin ya komo ya gani shi ta shawo su bila azumin ka to na tete sai ta kira Usman bin Affan tace wannan ruwa da ni na shigo da taki ina so ka kashe shi ai ka san aljani idan ya juya komi karfin shi na aljani ba shi an ya kashe shi misali aljani ya juya kaza sai ka yanka kaza ba komi ka ci kaza
amma malaika in ya tuya kaza baka fara kusa kaza malaika ba wani sai malaika in ya tuya mutun yazo gidanka bai cin bai sha kaka wara ka bashi abinci bai ci ka duba cikin Qur'ani kuma akwai shi Qur'ani fa lokacin da bakin da suka zo wurin Ibrahim wurin lutu bayan su zo wurin Ibrahim suka ba Ibrahim labari suka ce za mu wurin dan wanka lutu Ibrahim ya ba su abinci suka ci daga baya ya ne kamar malaiku ne ba su ci ba sai ta kira Usman ibn Affan ta ce ga takobin manzon Allah sai ta dauko takobi don takobin annabi daidai takwas ne ko wani da sunan shi sai ta dauko daya wanda ake kira Somsom ta ce kalli ka zari kai niya idan inuwan da zai dawo cewa kai ne sare ciki inuwa ya mutu bayan shi na ga kuma yi radi ya Allah ya rika takobi sai ta fara tunawa ba ta dauko suratul taha ba can sai ga shi sai kun tsara sai ka ji kowa wato Allah sai ka ji kalmar shahada la ilaha illallah muhammadur rasulullah da dare yayi sai ta mafarki ga bawo Allah sai ka ta yace mata kuma kin bar an kashe ni banza ni ina cikin sahabban manzon Allah aljannu lokacin da annabi ya je wani kauye yana sallah da dare mu muka zo muka ji karatun da yake yi muka je muka kiro yan uwa yan mutumin da sike wanda dalilin su suratul jin ya sauka ina ciki saboda na samu 4000 and something years a duniya to Allah wani Allah Musa musulunta to suratul taha da kai she ban kama ba to she sai kina suratul taha na she na bin bakin ki na bin bakin ki ina so ni iya ne nake kawo kenan ni ma ce gwada mu yan uwa ni ba kuma an kashe ni banza she ta tarbi shi yaya ka zo kake leken matan annabin ka sai ce wallahi ma na ba na leke ki banda wallahi ma na ba ai da na leke ne da kai na ma zai zo na nabe wani wuri ne ka turo inuwa na ya ce kawo ne ka ce to ba ko mi Allah ji ka kada maka fidawo da garin Allah ya waye kabar aka sai tinkaso da masa da gudugudu da dabino da yawa da kudi dinari 10,000 ta sarkar da shi duka ka Allah kai da dan ya ba ran wannan aljani 3 days later sai ka shi kuma ya komo yayi ado ya ci ado yana haske yace mu kin gane ni cikin bacci ta ce a ban gane kuma ai ni ne nazo wurin ki shiga aljani ki kabar kai kaza kallan nan she ta ce ah ya kai take haske yace sarkokin da kika yi mini da abinci ya kawo kai da amma ba ku ba da ji wannan hujja guda ku ya shi ku zauna ku gele kuna jira na ga nayi na ina zuwa ma don ban so a zauna a gaci da nau kuma har ka kai ku fura tun da muka soka tuma ban futa muka je ku fura don majalisi mu ran ce muka je da gele karfe ni muka tashi yanzu kuma muka komo na so shi wannan hujja ya sheka wallahi addu'a kuku addu'a fudu addu'a bakwai addu'a goma addu'a 100 addu'a 40 kai ko wani lokaci kai kuma annabi ya ce duk wanda ya manta da mamace shi ya manta da shi shi yasa ko wani daren juma alhamis barace Allah na ba rayukan musulmi karfi su fito su zauna kan kabarin su ko wani daren juma Allah na ba rayukan musulmi karfi ya fito su zauna kan kabarin shi kyauta-kyautar da musulmai ke yi Allah ji kan musulmai to abuwa da ke garin su annabi ce ku je ziyara makarata ko ba ka ci a kai ziyara makarata ba don ka je ziyara me kake yi kada za ka dubo su ka komo ne yaya tourist attraction ne makarata tourist attraction center ne a annabi ya ce ka kai ne kai musu abuwa inda abuwa bai kai da bai cewa ka kai ana fahimta na very simple don very simple sai shi ana yin addu'a idan mamata suka zauna kyauta-kyautar da ake musu kullu wallahu dada shi bala musu fasa shi zo su baka walin ka ya ce a kawo maka sai ce bala ku sheda shi ma Allah ya bashi wanda zai ka kaga wani an fasa kaya bala ku da su ko addu'a irin wayan da ake sauke ma Qur'ani ana fasa ni bala ku ke rubowa haske zanna zo ce gashi danginka yanka wani ya kawo maka kaya mai albarka sai ce malaiku ku sheda shi ma Allah ya mai albarka kun tun misali kai ke da aiki turai ne mata da kai mai da aiki maka dole
kan ne san problem kan ne ga bar kawowa kullun kana mai aduwa ne Allah ya bashi yake ya tunawa kana zuwa goba mu kana fitewa ko ba haka ba haka can suke idan kana baba da aduwa suna ba kai ma aduwa Allah ya saka dade Allah ya saka tuna da su abinda zai dame ka ka samu kudi ka aiko Allah ya dauke maka garin ka samu shi yasa wani wani abu ya abi yace sirrin samari ya samu kudi aduwa ba iyaye samari kana so kai kudi a jinka wallahi ka kula da iyaye mun ba su duniya ka kula da musu aduwa wallahi ka kula da musu aduwa bukatar duniya bai masinka gode shi amma a ce mana wai ba yi annabi bai ba annabi bai kaza ba annabi dama mu wurin mu ne na mazo Allah wanda annabi yayi nau kai ka ci ne da kyau sannan a ka'idar shari'a annabi bai yi ba ba hujja bane ina ya hana shine hujja annabi bai yi ba ba hujja bane kaga manzo Allah sai son kaci san annabi so ku ne ya sha kaci so annabi na son amizadi wannan naturally is basic instinct within him that is his nature of creation yadda aka halice shi kawai yadda aka halice shi manzo Allah zama shi fudu kawai zama shi fudu ya zauna haka ya gaji she zauna haka ya gaji she dukusa haka ya gaji she haka ya kare haka ya rabu shayar da duniya kuma annabi bai so abu mai taushi too much bai so abu mai karfi kuma yana so ne dan taushi taushi dai kaɗan haka kawai haka yake zama kuma sai Allah haka yake cabici da wan da wan da wan al-ibham wa sababa wa musta haka yake yankawa dan Allah kai ma dan sunna ne ta yanka su ba haka dan da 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 ka kai dan sunna da kuke zuwa kuke gamu da mutane ta su sunna wa jama'a ne ne ba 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 mun tuka kawai musulmi dan sunna a gabe ne to ya kanu haka ya katu haka kuma sai Allah bai taba ci abinci ya kai kasa ba kun abinci na da dadi rabi yake ci dan Allah ya ci rabi kai ta kokari ka ga mai bin cana kanshi ko mai bin jafa ta kreshe ka ga za ka mai bin cana sai ka oh alhamdulillah ajiya ga ruwa wanke hannu an ga mai bin cana ba ga ya ka ka ga ke tani ci ba ka ke ci ba kuma annabi bai taba ce ma matar shi abinci ba dadi ba balle ya ce mata gishiri ya wuce balle ya ce mata takwa ya wuce ba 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 an kawo ya test bai mishi ba doma uku kawai yake ci sai ci daya biyu uku sai ci alhamdulillah rabbil alamin sai wani ka don ne ya san kin wahala ne bai son ya baka raki Allah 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 kana da wani wanda zai ce kana bukata ai to kana sai ce baka to wani yafi bukata abin da yake eh sai ya baka ranka ya za ku tafi shikarya ya za ku tafi shikarya a da ba ko wani shiga kotu wani a zo ana gabu mutane shi lokacin da suke sa bubu kaya ba zai ni ba kaya ne ba kaya ne yanzu kuma ga shadda ya bugu sai ya sauka a ga musulunci da haifa da da kokari shika da kasa kaya kamar ka kai Afghanistan ka zo kana yawo wai wa gari annabi yi wa ga abu kana haka nan ke dress wa ga abu ko to da ina ka ga annabi yawo nan dress ina cikin wannan tafi ko ba ma ka yawo annabi ya ce al laysa kizmu alayya ka kizmi ala ahadikum man kazzaba alayya falyatabawa mukalifin da yin ni kariya ba kamar yi wa junan ku kariya ba ne wanda kai mini kariya ka da ku jera ka cikin wuta ka jira yin ni kariya ba kamar yi wa junan ku bane nan annabi na gura maka ya fi ka ba sa maka bane da kake mishi kariya Allah sallallahu alaihi wasallam ku kiyaye kai sallah islamic ministry ba problem sab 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 la wani da abu ce da ba sun ja ku dewa amma iyaka wannan bayani da na fari yayi kuma wallahi ka san nan ba na ka san gida na I dare you and I challenge you. You can have a different view come back and go back. Can you conquer the beauty of the world? You can have a good one. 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 Come on, man. You can have a good one. Two. I'll pray. How are you? How are you? Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam da fara fama da duk wata duka eh kana nau kana sunu Qur'ani da hadisi annabi aka ga mu da muka yi shan
Na fara. Ana ci yayi kaje. Kai sabu wallahi kasu. She dai wani Qur'ani da da zo ai ko in an ai ko. Amma wannan wannan a kai sa. Ko shi wani. Da kore kuwa. So ba shi fara ko. Baydullahi atlu kitabahu. Wa zalika far ay yufarika adri. La بلا تسويف كي كسني بالعلم والتسريف إن كنت قيام بلا تسويف كي كسني بالعلم والتسريف إن كنت قيام بلا تسويف ومرة الأخرى ترون الأدب من فيض كلات إمام نجبا وذاك كل فيضة تداني ما دد الورى المصطفى لدنا خليفتي تجاني موهبتي من سيد الأدنان لا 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 خليفتي تجاني موهبتي من سيد الأدناني من شك في ذا فأرى وأسمه من حيث لم يرى الفتى ويسمو أما تسيرا هاتم الولايا جمعت بين الزوء والدرايا قد كسني بالعلم والتسريف إن قلت كن يكن بلا تسويف قد كسني بالعلم والتسريف إن قلت كن يكن بلا تسويف ومرة الأخرى ترون الأدب من فيض كلاتم إمام النجبا وذاك كل فائدة تجاني ما دد الورى المصطفى ناديناني لا إله إلا الله Malam na magana ce da an gama karatu hutuba da an gama shikenan na biyu muna da babanmu yace muna da babanmu honorable atua hoy me suna honorable atua hoy member
Council of Elders. Member and Council of Elders. Na NDC. Na NDC. Shi da baba sun aiki shekara 15. Shi da baba sun aiki shekara 15. Daga bakin shi. Daga bakin shi. Alegon. Alegon. Shesa yazo. Shesa yazo. Yana tare da nan, yana tare da mu. Yana tare da mu nan. Shi da madam Nana. Shi da madam Nana. Shesa mallam ya bada izini. Shesa mallam ya bada izini. Kan al'ada mu girmama bako. Kan al'ada mu girmama bako. Mun bashi minti kadan. An bashi minti kadan. Shi ma yayi magana. Shi ma yayi magana. Ya fadi wani abu game da baba. Ya fadi wani abu game da baba. To in ya kare. To in ya kare. Shi yanzu akwai manya sun ba mu kudin addu'a. In ya kare manya an ba da kudin addu'a. Da izinin mallam mun karanta mun kira. Da izinin mallam an kira. Shikenan yanzu shi ma. Shikenan yanzu shi ai addu'a gaba daya. Malam daga office Malam akwai addu'o'i shine ana shawara kaman kamin mallam Allah ya kare magana wanda ke da addu'a ana shawara kaman wannan kamin wannan bole kare magana ko masu addu'a sai a tattara ko yayin ya gaba daya duka sai a kawo duka a kawo amma cikin addu'a akwai addu'a honorable cisse ko assemblyman da muka zaba yanzu na yake tashi mu current assemblyman na'am ya bada kudi ayi addu'a ba mu Allah ya ji kan shi amin yace akwai ya sunan shi chairman mu Alhaji Yakubu wai akwai chairman Alhaji Yakubu shine galadiman si Salawa shi kuma ne chairman na ya sunan shi Zongo Caucus shi kuma ne chairman na Zongo Caucus na Madina West Madina constituency na Madina constituency shi ma ya bada kudi ayi addu'a OPK Member Whitechapel. Ya bada kudi. Ayi addu'a. Baba mu Allah ji kan shi. Sannan akwai Mallam Suleimana. Wai tenant ne wurin gidan baba. Yace tenant ne gidan baba. Baba bai taba rena shi ba. Shi zaman lafiya. Ya so baba, baba ya so shi. Saboda an yi zama an jima. Shi ma ya bada gudunmuwar shi ayi addu'a. Sannan akwai Mallam Muhammed. Kani yake da baba. Yace yanzu su biyu kada suka saura. Dangi dana da yawa amma ta sa jinsu. Sai ya kawo kudi ayi addu'a. Shi ma ya kawo kudi ayi addu'a. Akwai Mallam Tijani. Wai baba yana rike shi kaman ubansa. To, ina son duka addu'an da za a yi baba Allah ba shi aljanna. Yace duka dai addu'an da za a duka baba Allah ba shi aljanna. Sarkin Kadawa. Alhaji to kaga fice ni coach muke kira. Ya bada kudi. A matsayin sarakan zango. Baba mu Allah ya ji kan shi. Amin. Sarki na Ajira. Wai matsayin dagombawan Madina baki da. Da dagombawan Ghana baki da. Wai suna tafiya kan matsayin dagombawan Ghana baki da. Saboda an samu zaman lafiya. Wai yanzu babu da bambanci. Wai duk inda ba dagon bai shiga ga dan wanshi ne. Ba rarraba tsakanin mu. Inji sarki ya ce baba baban mu ne. Inji sarakunan dagon bawa. Baban mu ne baba. Mun ji baba labarin baba ya rasu. Yau za a yi addu'a. Bai yiwuwa ruwa mu zauna. Shiyasa muka taso daga Ejura. Da muka taso an ce mu zo mu sauka wato hannun sarki dagon bawa Madina. Da sarki dagon bawa Amanya. Sarki dagon bawa Madina ya fidda sarkin fawa. Sarki Amanya kuma ya fidda sarkin fawa. Da
jama'a su baki da wai su mara bayan su a zauri addu'a maluma da ke nan duka da manya da ke nan da babban mu shehun mu wai Allah kara mu karama Sheikh yace halifa mu na tijaniya yau shine Sheikh Mutawakkil na Akra halifa mu na Akra na tijaniya muna mai godiya saboda maganganun da ya muna